suka tara miliyan 30 aka tashi mutane suka kai suka anshi wannan kuɗi miliyan 30 muna aza za su sako shi ba su sako shi ba har yau fiye da wata 6 su wa Allah su yi wa daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su yi muna rangwame yanda suke son Allah ya musu sai ya ce a'a kar ki ce Allah da annabin nan kullum na kira ki kin ce Allah da annabin nan suka rinka duka na ne duka na sukan tanya za kamar sun sa mai yuka wuya sun ce kar ki ce Allah da annabi na ce to dadin ni ban san me suke bautawa ma ba suka anshi hansa da hannunsa sai ya ce mu wani ci kun babban buran ubana na ce na gode in tun da ba ki son shi yanzu za mu gaji da shi tun da ba ku ba mu abin da muke so ba yanzu za mu fille mishi wuya sai na ce to ni dai musulma ce kuma na yarda da kaddara alkhairi da sharinsa na ce idan Allah ya ce ku ne ajalinsa tura na halittarsa na ce ko ina zaune za ku fille mishi wuya ba abin da zai yi amma in da ko da ajalinsa ba na ce Allah zai shiga zukatanku ya sanya muku zukatanku ku sako shi tunda ba laihin wani ba na tsaye ya ce kin ci ku ban bura ubanki an ce ki kawo kuɗi kina nuna muna iya magana sha mu fille mishi wuya a huta na ce ka dai yaƙuri oga daga nan suka yanke har yau yanzu 4 weeks kenan 7 kenan da suka kira ni last ba su sa kira na ba ba su kira yan uwana waɗanda suke kira ba kwata-kwata ba mu ji shi ba ko da gaskiya ran nan din sun fille mishi wuya ko ai suna nan suna nuna mishi ukuba ba mu sani ba sai Allah ba wanda ya ce muna kala har yau haka muke ba a tambayar mu gwamnati ba ta ce ba yan uwanmu ba su ce ba sai dan yan uwanmu ya ku bayi masu kawo 1,000 masu kawo 2,000 haka muka haɗa muka samu miliyan 30 muka ciwo bashin banki har muka kai musu yanzu wata 5 kenan da suka anshi wannan miliyan 30 ba su sako shi ba bayan Allah wanda Allah ya sa musu tausayin ɗan uwa a zuciya ina kawo kuka na su taimaka mini a an san mini ɗan uwana kan shi a mutu bai daɗe ba shi ya rage muna yanzu gashi na an sake an ɗauke shi don Allah taimaka mana so kenan su biyo a taurin mu wanda suka rage ba su da ƙarfin su don Allah taimaka mun a kwato mini ɗan uwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa wannan abin da kuka ga ya faru a tun jiya ko shekaran jiya kai hira da wannan baiwar Allah. Sun ci bashi a banki suka hada akwai da babu suka hada naira miliyan 30 suka kai wa bandit. Daga kai miliyan 30 din zuwa yanzu ana neman wata 5 ko 6 sun ki su sake bayan kuma sun ci aka musu miliyan 30 an kawo musu. ‘Yan uwa ina so duk musa a ranmu wannan baiwar Allah let assume a ce a misali mahaifiyarka ita ta shiga cikin wannan condition din ya za ka ji ranka ko a ce mahaifinka a kama ina soyayyar mu ta musulunci innamal mu'minuna ikwatun fasilihu baina akwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun haka Allah ya faɗa innamal mu'minuna ikwatun dan uwantaka da musulunci wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din Allah ya ce da muminai mata da maza ba'duhum awliya'u ba'din lamarin su yana jibanta sashin su yana jibantar lamarin sashi shi zama zo Allah ya ce al mu'minu lil mu'mini yace kalbuniyan shi fa mumini da mumini ko musulmi da musulmi kaman katanga suke duk kun san dai katanga idan kaje zaka rusa gefe ɗaya za ta iya faduwa duka so abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana idan abun da ya faru da musulmi da ya kamata dukkan mu ji ya faru da mu ina soyayyar mu ta musulunci ina in wantakan mu ta musulunci ku duba sabbin manzon Allah da Allah yana describing din su da yace Muhammadur Rasulullah yace wallazina ma'ahu wa inda suke tare shi ashidda walal kufar yace ruhama'u bainahum masu tausayi da son junan su ne ina soyayyar mu suke wannan bawan Allah musulmi ne kuma wannan shine abubuwan da suke ta faruwa a kasar nan yanzu mai hankali zai dace baka kasar da akwai gwamnati irin wannan abun yana faruwa kasar da akwai gwamnati in uwana wannan abun ya faru ba yanzu wannan a cikin azumin nan wannan abun kullun abubuwan da suke faruwa a kasar nan amma a ce a cikin wannan yanayin wani malami ya fito ya yi magana akan shugabanni a ce an hana shi tafsiri malamin addini waɗannan shugabannin da suka bari ake yin wannan abubuwan ba dare ba rana mutanen da kwata-kwata babu Allah a ransu ba su da tausayi ba su da imani wai malamin addini ya fito ya yi magana
wai a ce an hana shi tafsiri. Wani sako ake baka? Sakon da ake baka su shugabannin kungiyoyin na manya-manyan malamai bakin su ɗaya da ɗayan siyasa. Shi za idan wani malami siyasa ta kusa yanzu su na farko dai ba gyara za su yi ba, don irin maganganun da ake gaya musu da a ce za su gyara wannan abun da haka mata sun dade da gyara, kuma ba abun da suke kallo in ba kujerunsu ba, burin kowa ya za a iya koma kan mulki. So sun haɗa baki da manya, ko kuma in ce bakin su ɗaya da manya-manya da cikin wayannan malaman kungiyoyin. Wannan shine magana na gaskiya. Ko bari in ga muku wata magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, azumi ne na bakina, na rantsi da Allah da halicin da yawa daga cikin manya-manyan malamai na gwamnati tana ba su kungiloli. Mun sha faɗa in kai magana hai wani zai ce su ba yan kasa bane, haramun ne a ba su kungila. Ba haramun bane, amma bari ka ji, gwamnatin Najeriya kowa san su, in dai za su baka kungila na rantsi da Allah baka isa su yi wani abu ka fito ka yi magana ba. Za su iya amfani da wannan kungilar su daure ka, za su iya kwaki, kuma shi yasa suke ba malaman su ba malamin saboda kwaɗayi, don wannan kwaɗayi ne, saboda tsabar kuɗi da sun tara abun duniya. Shi za kowane lokaci ga har yanzu Sheikh Jafar Mahmud Adam Albani Zaria sun mutu, amma har yanzu sun fi da yawa daga cikin malamai nan da suke rayu wallahi mutunci da daraja a idon 'yan Najeriya. Taɗi jaddi reali, kuma Allah ya sa karatun su albarka fiye da naku, saboda ba su bi wannan hanyar da kuka bi ba. Yanzu ku duba shugaban kungiyar Izala na Joshua Shane Hajingir da kanshi Allah ya matsi bakin shi fito ya faɗa duniya tana ji ba kunya ba tsoron Allah. Ya ce Buhari ya bashi kyautan fili na wajen biliyan 1 da wani abu a Abuja. Biliyan 1 Buhari ya bashi kyauta. Buhari yana da filaye a Abuja. Buhari mahaifin shi ya mutu ya bar margadon filaye a Abuja. Ba filayen gwamnati aka ɗauka aka baka ba. Biliyan 1 da wani abu, ko ba fili ɗaya kaɗai aka bashi ba. So ka gaya min gwamnati za ta baka kyautan filin biliyan 1 da wani, ka isa ka fito ka ce za ka soki wannan gwamnati? Baka isa ba. Shi yasa ba sa iya magana. Idan ka taba kullum sai ai shi shugaba in zaka bar waza ba sai ka bar duniya ta ji ba. To idan kuna bar duniya ba ta ji ba, me yasa ba su canja ba? Shekara nan ana wannan kashe-kashen har yanzu ba a canja ba. Yan uwana ku duba, wallahi duk duniya babu abun da yafi ran mu'mini daraja a wurin Allah, babu shi. Ku duba ayan da take magana akan kashe mu'minai fa. Allah ce duk wanda ya kashe mu'mini muta'ammidan da ganga, Allah ya ce fajaza'uhu jahannam, ni ubangiji na yanke hukunci na mutuwa da straight forward ila jahannam. Wa gadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa addalahu azaban azab. Bayan ya shiga wutan jahannama abubuwa guda hudu ko masibu hudu Allah ya alƙawarin zai yi wa wanda ya kashe mu'mini da ganga. Wa gadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa addalahu azaban azab. Allah zai tsine mar albarka yana cikin wuta. Sannan kuma Allah zai mar tanadin azaba mai girma, kuma Allah zai fushi da shi duk akan wanda ya kashe mumini da gangan. Wallahi ko wanda ya shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, man yushrik billahi faqad iftara isman azima. An waje ma yace innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka Allah ya haramta bar aljanna. Wanda bai shirka, ga nan mushrikin kuna gani muna musu aziz suna tuba suna da musulunci, kuma Allah ya yafe musu. Amma shi wanda ya kashe mumini da gangan, Abdullah ibn Abbas ya ce la taubata lahu, ko ya tuba Allah ba zai yafe ba. In dai ka kashe mumini da gangan, to ko daga baya ka ce ka tuba Allah ba zai yafe ma ba, Allah ya riga ya barranta da kai. Wayannan in bandit din da gangan suke kashe mumine musulmai ba dire ba rana, da gangan a cikin wannan ƙasa. In ka duba abin da ya su manyan malamai nan ku ba ku iya magana, so kananan kuma sun yi magana kuna ɗaukar mataki a kansu. Yanzu sakon da kuke barawa shi ne kuna so ku kulle baki a daina shugabanni wa'azi. Abin da kuke so kenan, a daina musu wazi kwata-kwata su ta abin da suka gada ba. Na rantse da Allah wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce lu'inal ladzina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Shine dalilin da yasa Allah ya tsine wa bani Isra'ila ta harshen annabi Isa da harshen annabi Dawud. Saboda ana barna ba sa magana. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, kuma Allah ya tsine musu albarka ta bakin annaba guda biyu masu daraja. Saboda haka shawara ta ga Sheikh Alƙali Zaria, in dai wannan abun da kake kana da Allah, ka fita daga kungiyar Izala, ka fita daga kungiyar Izala, wallahi tallahi ka fita, ka bar kungiyar. Dole ne. Sheikh Jafar Mahmud Adam baya kowace kungiya. Sheikh Jafar Mahmud Adam da yawa da sai san baya karkashin kungiyar Izala. A Maiduguri yake tafsiri, kungiyar Izala ta taba tura shi wani ya je tafsiri. Ga Sheikh Aminu Daurawa baya karkashin wani kungiya. Sheikh Daurawa baya karkashin kungiyar Izala. Yana da mu'amala da shugaba amma baya karkashin wani his own. Shi da kullum a Gombe yake a kun taba ji posting zuwa wani wuri. Yanzu Dr. Sani Umar Rijal mu zaka ce yana karkashin wata kungiyar Izala. Su Sheikh Albani Zaria, Albani Zaria da bakin shi ma faɗa baya karkashin kungiyar, saboda me sun gano middin kana karkashin wayannan kungiyoyin zaka je ka yi magana na gaskiya akan wani shugaba, a kira shugabanka aka shi kenan ya ce to dama su suke posting ne kawai ka cire shi.
wallahi tallahi wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka wallahi shugabannin kungiyoyin nan billahi lazi ku ji tsoron Allah, ku sa akwai ran da Allah zai tambaye ku. Da yawa daga cikin mabiya in an ce shugaba ya ji tsoron Allah, yayin su Allah kama abin annabi Muhammad ga ya suratul azab Allah ya ce mana ya ji tsoron Allah, yayin shugaba ne ba za a ji an faɗa ku ji tsoron Allah. Wannan shine magana na gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku gyara. Idan ku ba za ku iya wa'azi a wannan shugaban nan su kansu sun san su azzalumai ne, wallahi su kansu sun sani azzalumai ne. Haka ake mulki ƙasa kamar Najeriya? Ƙasa kamar Najeriya kullum muna faɗa yanzu ga mutum zai laifi ka taɓa wani shugaba ko wani abu da sauransu, in gwamnati ta fi gaba within a minute an kama shi. Kullum muna kama hujja yaron da aka kama na Jigawa yana makaranta, magana ya faɗa kan Aisha Buhari before 24 hours an kama shi, ya haka an yi tracing din shi, an yi wayewa da sauransu, an kama shi. Ina da ilimi na san na rantse maka da Allah da ya halice ni, bari ka ji wata magana. Middin mutum yana TikTok a social media, in ka ga yana abu an bar shi kawai ba gara man kama shi bane. Kuma soyayya ne sai ake wannan bayan Allah wazi, ku gyara. Ku gata kuke musu da kuke hana a musu wazi, ku ba za ku iya musu ba kuma kun hana a musu. Wace irin kasa ce wannan? The most painful part of it, abun da ya faru yanzu ga nan yana da bidiyo a cikin waya, za ga da yawa daga cikin jaridu su Sahara Report sun dauka da turanci suka yi rubutu, wanda da na shiga comment da aka ji wallahi tallahi zagi ma wayannan malamai suka jawo musulunci. Ana cewa which kind of religion is this, haka ake faɗa da yawa da comment. Saboda abun da Sahara Report ta dauka shine an saukar da malami dan ya ce gwamnoni sun fi tsoron Tinubu akan Allah. Da yawa daga cikin wayanda masu sun yi bidiyo akai, saboda suna ga abun takeici ne idan malami bai faɗi gaskiya ba, waye kuke so ya faɗa? Ƙarya ne ba a kashe mutane, ƙarya ne ba insecurity a ƙasa, kuna jawo addinin musulunci zaki. Saboda haka wallahi tallahi wayannan malaman na kungiyoyin billahi allazi la ilaha illa hu ku ji tsoron Allah. In ba za ku iya magana